take nunawa Ali yansa harna sahuwa yi harba ne ma ina sanyowa Asa abu bakar umar usmanu harali wan wariya Auli ya wadola nasa kudo menda kuna ki hutawa Inuwar kuche mai sanyi hutu chikinta ni hutawa Utina ba inuwar kuma kuma yi zayin sa zikariwa Chewiti jani da jilani da kaula hiti linda bawa Ayashari mrabi usman baba gaisu wana kimi kuwa Nangwa dunia tama waka ya usaida kaita ki haskawa Chaya amdala ya mwani izni inzo gari kayi rabiwa Chewi izi ninda kayi mini na aika tashi kayi duwawa Adola nina waki kudangwa ni waka makuguna kwata Adangwa baku soku gana kwanta akwele mkuna imini vita Kuna tabibi ya thabiata kwa kweka ya chiki kuchirita Walahi dola imu kutaki la munu kuya ishini na huta Tabia kusatabia barahawati Allah unishidata Aiki mkukule ununi akang aiki shehu ni manupata Marahama kuwa mansayende yeki akangula dedika mbauta Walila dedika nabilpilu barahama ya chiri manatuta Kakalishe abdala kaisaiza kagana waida wakata Ila matunya bihanya natagaskia ya dawki gita Nazama kamili kumasali chikia halara wawauta Nazama kore ya ushibai wa sada sala chikinja mimta Imam nazipu kukaikasa umbaida sawki gadukmai wawuta Idanga keta shariar ala zaka gani ya nakishinta Wani warsa kullu ajitorang ala wa alina mugunta Yana bada chikin wani warsa akari shariar Wallahi wasiran wanta wa muridi idan yana iskanci dangana su kai wa hukuma ba su san zama da mai kafurci sannan su ba da umarni a yi mai hukunci cikin adalci jama'a ku kallo wajen nan lamarin su akwai adalci ba su so a fata dari ga kullum idan su ma waiwaci ba dare da rana kullum fadakarwa suke da azanci jama'a su gane shi barhama ya zama Duka wanda ya ida bashi kwa dola ni ya zamu chikin musulinchi Masuso sumbata darika kulum sina chikin kaskanchi Si shaye shaye siki insala azimi sichi sina musulinchi Wanyila siki na ukuwa gumba kiyo modansi bachi Kurinside sumbata darika ishe wete ijari jiwanyanchi Mwendani ikashe wete jani ansa mugu mkulada kawaiti Ladabi da girma wa iyaye da malamai da san adalci biyayya ga shugabanni da shugabanci muna san yanci ko kafirai ba san shede mai bayyana zama da lafiya da mutunci wannan kula da sallah azumi da sauran shika shikan musulunci dariƙar mu tai mana nuni yana cikin sharuɗan wajibci ka kalle mu sabu ba ka kaza mai bane kallar mu da wance wallahi ko ina ka ga dan tijani ya ayyana da mutunci jama'ar gari na hore ku akan ku dinga yin adalci ku dinga ware kwaya har zagowa cikin zance a bida zance ku daina yin kudin gora kan mutun nan ku bi ta kaunar zuci lamarin akwai san zai mu kula sannan mu daina murna furci akwai waɗansu na ta fakewa da hakan suna ta zagi funji su zage mu har ma shehunan mu duka sun fa zaga mun ji to su sani ba za fa mu rama ba dan kwa an faɗa mana mun ji wurin ilawo mun kai karar su yana naɗe su tamkar hanji rabana ya ja mana kwanan ku shehunan mu manyan durji ya tsona duk idanun maƙiyan ku da ke ta san su gan ku adaji ya ƙara wa ku ƙwarin gwiwa duk masoyin ku inda ya ji sai ce da ni amin amin don kuna da tausayi dai na ji maƙiyan ku ko ɗan gidan ku ne Allah ya sa shi da zarhan ji Allah ya kai shi can bayan dutse ya murƙushe shi tamkar inji ya sanya dukkanin mai jifan ku da sharri ya koma daji ya je ya takalo zaki da fada da kura da jakin daji kun yi wa ɗan mutum nisa a nan gida ku a dokar daji mutum ya ja da ku ai ya ja da rabuni kunnuwa na sun ji Allah na kan sake shi lankar ai fada da ku ina dai an ji idan mutum kwa ya ƙi ya je ai rabuni zai ishe muku na ji asara ta tabbata gumbai zagin ku na fada
waye uban sa kuma sarana da ku yake yin caji in ba ku mai mabun uban sa na san kwadan alakshi zai ji a zuwa gan ku dole a bar ku rabu ne yace da ku ina ji ina na ku a bakin muru ai to na mi ha sai ta ji sannan a bar mada mini ya ji man ya da fa za a karan kunji dan nan a toshe baki na da ruwa mai sanyi ina ce kunji ladalin da nayi da kauna ta gare ku sun cire min gunji wallahi ne ba zan ku nake shi ya sanya ni ba ni sassautawa akan fa wanda duk ya ja aka zage ku ko yake mu buke ta an da misali suni ne nan dan ku ji kan ku mai baitoci ashe yau abadan